masu saurare barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku a shiri na musamman wanda muke yi tare da manyan mutane na cikin jihar Katsina domin samun shawarwari da kuma wasu bayanai da za su taimaki rayuwar matasa da ma al'ummar jihar Katsina gabaki daya. A sunana Isa Randawa kuma ina tare da abokiyar aikina Mafi da Shehu dan Faranshi. To a cikin wannan shiri kuma muna tare ne da Alhaji Yayi Ammani, basarake ne a cikin masarautar jihar Katsina, sannan kuma jigo ne na siyasar jihar Katsina jiya da yau. Ranka daɗe muna ma barka da shigowa. Barka ka dai. Shin ranka daɗe ya kake ganin nasarar da ake samu a wajen yakar 'yan bindiga daɗi a jihar Katsina, matsalar da ita ce take cima al'umma a ƙwarya a wannan lokaci? So, alhamdulillahi ina kyakkyawan farin ciki da wannan tambaya ta zo gare ni yau. Kamar yadda kuka zo kuka buƙaci in gaya maku ko kuma in sanar da al'umma abinda ko kuma nasarar da ake samu. Na farko dai an waye gari hatta cikin garin Katsina ba duka kowa ke kwanciya lafiya ba zulumi a cikin gidansa. A yanzu kau cikin ikon Allah da ƙoƙarin da aka samu na jama'a da suke tallafin ba da labarai da jami'an tsaro da suka shigo ciki suna aiki gadan-gadan ba bacci ba ƙaƙƙautawa, suna faɗa da su kuma suna roƙon Allah. An samu sauƙi ƙwarai daga irin yadda ake samun fargaba a cikin al'umma. Sai dai abinda ba za ni so in faɗa ba amma zan yi tsokaci kan shi kaɗan. Wannan al'amari ko da yaushe ku 'yan jarida ku ke ƙara ruruta wuta abin nan. Akwai lokacin da za ku samu labaran a ce an kashe mutum 5 can, maimakon ku tsaya ku saurara sai wani ya zo ya ce maku an kashe mutum 50, sai ku ɗauki mutum 50 ɗin nan ba mutum 5 ba. Akwai lokacin da za a ce an kama mata an lalata masu rayuwa, mace ɗaya ce sai wani ya zo ya ce muku 10 ce sai ku ce 15 ne ma. To wa'annan abubuwa su ne manyan abubuwan da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Ya kamata ku kanku ku rika tace labarin da kuka ji ko kuka gani kafin ku sanar da al'umma. Hakikanin gaskiya barayi masu satan mutane, barayi masu satar dukiyar mutane, 'yan fashi masu kashe mutane akwai su jihar Katsina, amma yanzu cikin ikon Allah tare da addu'a da jama'a suka tashi da taimakon sojojin Najeriya an samu sauƙi ƙwarai da aniya. Wannan shine abin da nake son in shaida ma mutanen Katsina. To mun gode ranka daɗe. Menene alfanun zuwan shugaban sojojin Najeriya jihar Katsina a shekaran jiya Litinin? Shin ko hakan zai ƙara wa sojojin ƙaimi wajen ganin sun zage dantse sun yi aikin su wajen kakkaɓe 'yan bindigar gabaki ɗaya? Wannan ai ba ma sai ka tambaye ni ba. Wanda duk ya san shugaban sojojin Najeriya Tukur Buratai ya taho karfe 3 na dare ya shigo Katsina yana tafiya. A lokacin da ya shigo Katsina bai zamna ba har kusan karfe 10 na wata daren, sannan ya samu kwanciyar hankali ya ga yadda yake tare da sojojin shi, ya kuma shiga sako-sako inda ba a tsammani. Bai zamna ba ya huta, wan shekare ya tashi tun da safe ya ci gaba da tantamna da duk wasu jami'an tsaro na sojoji da ba su ƙwarin gwiwar abin da ake ciki da abin da za a yi, kuma ya nuna musu cewa shi ɗin nan shi ma ba sai ya ce wani abu, shi ma mai kare al'ummar Najeriya ne tun da shi ma ɗan Najeriya ne. Kada su ɗauka cewa yana ofis zamna yana shan ti ne, yana shan lemu. Shi yasa ya taho ya nuna musu cewa dajin nan dama nan ya kuwa nan kuma ya tashi kuma tare da shi za a yi. A wannan rana ya kai ma sarki ziyara, bayan na ya koma gida ya huta kuma ya je samu sojojin Najeriya gaya musu cewa ga abin da ya kawo shi. Daga nan ya fita ya kama hanya zuwa Gusau
a cikin jejin nan haka ya tafi kuma ya tadda wa'annan sojoji abokan aiki ne, nuna musu shi ma sojan Najeriya ne. kuma sojoji nan ba ma kamar na al'ummanmu wanda ke zaunan nan jihohinmu sun yi farin cikin zuwa ne, sun ga kuma irin aikin da yake yi. Wannan shine abin da nake tunanin ya birge al'umma Katsina, kuma ya ƙara mutanen Katsina ƙwarin gwiwa cewa lallai za a samu taimakon sojoji, kuma za a samu taimakon Allah cikin wannan al'amari da muke ciki. To madalla labai, wani kira gare ka akan zama haka nan da matasa suke yi bayan kammala karatunsu ba tare da sun yi tunanin kokarin fara kasuwanci ba ko kuma koyon wata sana'a, alhalin kuma aikin gwamnati na bai samu ba? To wannan abu tuntun muke kwatanta ma al'umma. Yau idan da ka kasance cewa Katsina tana da yawan mutum 500,000 a jihar Katsina, lokacin aiki kyauta ake bada, nema ake ma ina wa'anda za su yi aikin. Yau jama'a Katsina ta koma kusan miliyan 7. To ya za ka yi da wannan miliyan 7? Ina za ka kai ta? Ina za ta yi aiki? Ya kamata matasa su yi ma kansu adalci, su yi ma iyayensu adalci, su yi ma rayuwarsu adalci, su daina biyan labarin abokansu. Ilimin nan da ake nema ba wai ana neman shi bane ba don ka samu aiki ka je ka zauna a ofis ka nemi kuɗi. A'a, shi ilimin nan shine zai taimake ka duniya da lafira. Duniya da lafira. Ba wai iyakaka ba in kayi boko a'a shi kenan ka gama, a'a shi zai taimake ka jin tsoron Allah da taimako da jin tausayi, ba shaye-shaye ba. Kuma ya kamata mu iyaye mu yi tunani irin al'ummar mu ta da. Dan makwabcinka ya kamata ya kasance yana bisa hannun dan makwabcin shi. Kamar yanzu makwabtana, idan na yi ma yaron wani hada kwanan nan, duka ko kwana kaɗan ba bayan sallan nan, sai ga ana maganganu cewa na matsa masu. To da zai fahimci dalilin da yasa ne mai hada, da zowa za ya durkusa ya man godiya ya ce in kare mai hada. Ni ina ganin dan shi ɗana ne, ni ɗana na kowa ne. Dan na faɗa duk wanda ya ga ɗana na aikata aikin asha bai mai magana ba, wallahi ban yahe mai ba. In ma ya hukunta shi na hi bukata. In ya hukunta shi zai zo ma zan nemo shi in mai alheri, dan gobe idan ya gan shi ya ƙara hukunta shi. Dan in ba haka muka koma ba, to wallahi ba mu da ranar da za mu samu sauƙin irin wannan rayuwa ta yau ta shaye-shaye da ake yi. Kuma ya kamata yara yanzu idan sun tashi sun gama karatunsu kar su dogaro da aikin gwamnati. Da aikin gwamnatin nan, wallahi ita kanta gwamnatin tana neman ya za ta rage dan bayan da za ta yi. Ina za ta nemo kuɗin da za su shigo? Mutane na ganin kamar da kuɗi, babu su. Ƙarshe bashi shi zai kashe ƙasanmu. Bayan mun shuɗa mun wuce, wata ƙasa ta zo ta ce tana neman bashin da ta bamu, ko kuma ta ɗibi wani rabi na ƙasarmu ta ce maimakon bashin da take mu. To kaga ba mu haihuwa ma 'ya'yanmu ɗa mai ido ba. Masu saurare, gashi mun koro a cikin shirin, sai dai kuma lokaci ya yi halin nasa. A cikin shirin dai muna tattaunawa ne da Alhaji Sule Yari Ammani, a basarake ne a masarautar jihar Katsina mai girma, sannan kuma jigo ne a siyasar jihar Katsina a jiya da yau. Domin jin ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, sai ku tarbe mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta karki. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, sunana Isa Randawa tare da abokiyar aiki namu bi da Shehu Dan Faranshi nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum.